أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على سير الأنبياء والمرسلين مولانا وحبيبنا Muhammad wa ala alihi wa ashabil kiram. To a gurguje masu kallon muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda aka sani wannan gida namu mai suna Adrakna TV yana har haɗa magunguna kuma yana nuna mana yadda ake haɗa magunguna cikin sauƙi. Saboda haka yau ma gashi ya kawo mana yadda ake haɗa wani magani wanda yake na sanƙo ne, ma'ana mace ko gashinta ya riga ya ɗebe daga gaba, ma'ana gaban goshinta, ko kuma namiji ne duka gabaki ɗaya sanƙo ya dame shi ko kuma gashin shi ya fara ɗebewa. To saboda haka shine zamu nuna da yarda Allah da ni da ku. Wanda bai subscribe ɗinmu ba, ya yi subscribe ɗinmu ya kuma latsa alamar ƙararrawa domin samun ƙara mana ƙarfin gwiwa. To alhamdulillah bari mu ci gaba da mu shiga cikin wannan gida namu ko kuma cikin wannan aiki namu gadan-gadan. Na farko dai kamar yadda kuke gani, za ku samu wannan ganyen da kuke ganin shi shine ganyen biri ne, da Larabci ana ce mai neem. To shine ake samu, idan aka samu mai kyau sai a wanke shi sai a zage a ajiye gefe guda. Na biyu kuma wannan ganyen da kuke ganin shi ganyen hankufa ne. Ganye ne na hankufa, da Larabci ana ce mai almairamiya. Yauwa, to shine ake samu, in busasshe aka samu in ma ɗanye aka samu dai, to duka gabaki ɗaya kowanne ana iya yin amfani da shi. To daga nan gurin kuma za mu iya ajiye shi gefe kafin mu zo haɗi sai mu samu man na'ana'a. Ga shi nan mint oil, zaitin na'ana'a kenan da Larabci. Ana saida shi a ko'ina, a kowane Islamic chemist ɗan ƙarami kamar wannan, kuma ana saida babba wanda yafi wannan duka gabaki ɗaya. Amma ɗan mutum yana so ɗan gwargwado zai da yawa sai ya siyo babba. Daga nan za mu ajiye shi gefe kuma mu samu zaitul, ma'ana zaitul jawzul hindi shine wannan da kuke gani. Shi ma za mu siyo shi ko da ɗan ƙararrami ne kuma ko da babba ne. Kowanne yana yi a cikinsu duka gabaki ɗaya. Kamfani ne mai kyau insha Allah wanda duniya ta yarda da shi. To ana nan sai mu ajiye shi gefe guda sai mu zo kuma da man habbatus sauda. To man shi man habbatus sauda bai zama wajibi ba sai an sa da shi. Za a iya amfani da abubuwa guda uku ko kuma in ce wa'innan mayamayan guda uku. Aƙalla in babu ɗaya sai ka ajiye guda uku dai ake buƙatar ka yi amfani da su. Daga nan sai mu ajiye sai mu samo man 'ya'yan zurma. Zaitul kharwa kenan. Shine wannan da kuke ganin shi. Man 'ya'yan zurman shine za a nema. Idan aka neme shi, shi ma ko da ƙarami ko da babba ana saida har jarka har galan babba ana saidawa duka gabaki ɗaya. To idan muka ajiye shi gefe shi kuma sai mu nemo aloe vera gel. To ko irin wannan aloe vera ne ka samu ko kuma irin ordinary aloe vera wanda ake shukawa a gida, to lafiya ƙalau ne duka gabaki ɗaya. Kowanne yana yi gabaki ɗaya tunda shi ma wannan an yarda da shi. Aloe vera ne, ba shi da wani haɗin komai a cikinsa. Yauwa, shi ya sa muka nuna shi nan gurin don mutum zai iya neman shi ma kuma ya yi amfani da shi. Kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. To ga waɗannan abubuwa dai mun haɗa gabaki ɗaya. Guda wancan mayamai guda uku da kuma wannan ganye. Daga nan gurin kuma za mu iya tafiya filin haɗi mu zuba cikin blender muke da akwai ko turmi. To wannan saboda kaɗan ne shi ya sa muka zuba cikin turmi don mu ɗan kwaɓa shi mu ɗan caɓa shi. Shi ya sa muka ce bari mu yi ƙoƙari sai mu haɗa shi a cikin turmi. To idan ka zuba shi, ka zuba su waɗannan ganyayyaki guda biyu sai ka ɗan tsiyaye ruwa kaɗan ɗan madaidaici kawai ka ci gaba da babbaga shi. Ma'ana ka caɓa shi ka kirɓa shi za ku ga ya koma kamar haka. To ana buƙatar dai ya haɗu da juna sosan gaske, ya haɗu da juna kamar yadda ake gani. To kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muna ta godiya kullum ta Allah, muna ta ganin gudunmuwarku. Allah ya saka muku da alkhairi sannan kuma Allah ya ƙara mana lafiya. To idan ya dahu kamar haka shi kenan sai mu samu inda za mu iya dafa shi. Kun ga kamar wannan 'yar ƙaramar tukunya sai mu ɗebe shi saboda kun ga kaɗan ne. Sai ya kasance mun ɗebe shi gabaki ɗaya sai mu ɗebe shi mu zuba shi cikin wannan tukunya wadda za mu yi aiki da ita kamar yadda kuke gani. Bayan mun riga da mun ɗebe shi gabaki ɗaya
To za mu zo da ruwa ne ɗan madaidaicin ruwa mai tsafta sai mu zuba ya shanye shi duka gabaki ɗaya kamar yadda kuke gani. Kun gani? Kun ga ya shanye shi daidai wa daida bai fi shi yawa ba. To sai mu je mu ɗora shi bisa wuta. Idan muka ɗora shi bisa wuta yayi kamar minti 10 amma wuta ba mai ci galgal ba. Ma'ana wuta mai ci a hankali ba mai wadda za ta ƙonar da shi ba. To kun gani yadda ya dahu a nan gurin yayi daidai yadda muke bukata. Gashi mun sauko shi da zafinsa sai a bar shi ya huce. Idan ya huce to sai a samu guri kamar yadda kuke gani sai a sa abun tacewa mai kyau sai a ɗan tace. Bari mu ɗan zuba kaɗan inda za mu nuna muku. Gashi mun ɗan tace kaɗan mun zuba mun ɗan rage wani a gefe. To gashi mun tace yauwa. Kun gani mun ɗan tace kaɗan yadda za mu nuna muku. To daga nan gurin ne za mu zo mu motsa shi ya tabbatar da ya huce yauwa. To sai mu zo filin haɗi. Na farko za mu ɗauko man na'ana'ar mu da yake gefe. Gashi mun nuna muku man na'ana'a. Muka ɗauko man na'ana'ar mu sai mu zo mu ɗan tsiyaye. Wannan da kuke gani teaspoon ne yauwa. Sai mu ɗan tsiyaye ko yaya ne kamar yadda kuke gani. Gashi za mu zuba yau kamar haka. Kun gani ɗan kaɗan aka zuba ba a zuba sosai ba yauwa. Shi ma kuma sai mu ɗauko ɗayan man namu na gefe man kwakwa kenan yauwa. Muka ɗauko man kwakwar mu shi ma sai ya kasance mun zuba in daidai wa daida ba da yawa ba. Shi ma kun gan shi yau man kwakwa kenan. Mun riga mun zuba wannan. Sannan na biyu kuma ko in ce na uku shine man 'ya'yan zurma zaitul karwa kenan. Shi ma gashi yauwa za mu zuba. To shi yana da danƙo ne. Shi dama haka man sa yake. Yana da yauƙi sosan gaske. Shi ma gashi za mu ɗan zuba ɗan madaidaici. Kadda ya amince da yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙararrawa. To gashi shi ma mun zuba. To yanzu ne kuma abin da ya rage mana dama mun ce mai 3 za mu zuba. Sai ya kasance yanzu mun ɗauko aloe vera mu yauwa mun matsa jal ɗin shi. Shi ma kamar haka kamar yadda kuke gani amma shi kamar teaspoon 2 za a zuba yauwa. To gashi nan kun gani mun zuba. To wannan ne zai kasance an daure an motsa shi iya gwargwadon motsawa. Ana ce sosai da motsa shi. Ya motsa ya tabbatar da ya haɗu. Inda so samu ne a zuba shi a wani ɗan jarka haka a buga shi sosai a motsa shi sosai ya motsi ya haɗu yanda ba zai warware ba. To idan ya riga ya gama motsuwa gabaki ɗaya yadda ake amfani da shi shine ana ɗauko auduga ne. Idan aka samu auduga to daidai inda gashin ya zube inda ba gashin ya riga da ya zube ko a cikin sanƙon ne ko kuma a cikin goshin ne sai a riƙa ɗan dangwalawa kamar haka yauwa. Sai a riƙa ɗan dangwalar ruwan wannan wanda aka haɗa. Kun gani kamar haka misali yauwa. Sai a riƙa ɗan dangwala shi ɗan madaidaici sai a riƙa shafa a wurin gashin. Sai a riƙa barin shi tsawon minti 20 haka. Idan aka bar shi tsawon minti 20 sai a riƙa sa ruwa kuma sai a wanke. Bi iznillahi ta'ala waɗannan an haɗa mukawwinat ne wanda suke tsiro da gashi wanda ya gudu. In sha Allahu ta'ala gashin gurin zai dawo kuma zai yi tsayi zai yi kuma baƙi da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Kar dai amince da yi mana subscribe da kuma latsa alaman ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma da samun waɗannan bidiyoyi namu akai akai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Muna godiya.